Alhamdulillah wa sallallahu ala nabil karim. Yan uwa, ina so yin amfani da wannan dama in jawo hankalin musulmai da kiristoci da ke cikin wannan ƙasa tamu mai albarka ta Najeriya da kada mu yadda a yi amfani da sunan addini a haɗa mu faɗa, a haɗa mu rikici, mu kashe junanmu, mu ƙona dukiyoyinmu, mu lalata ƙasarmu, mu lalata al'ummarmu. Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin alƙur'ani mai girma, la tajidanna ashaddan nasi adawata lil ladina amanu al yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Allah ya ce zaka samu waɗanda suka fi kowa gaba da musulmi mai imani su ne Yahudawa da mushrikai, amma waɗanda suka fi kowa nuna ƙauna da soyayya ga masu imani ga musulmai to su ne waɗannan da suka ce su ne kiristoci. Allah ya ce domin su kiristoci a cikinsu akwai malamai, a cikinsu akwai masu ƙoƙarin bauta, sannan ba masu girman kai ba ne. Wannan ita ce shaidar da alƙur'ani mai girma ya bayar akan kiristoci. Bayan wannan Allah maɗaukin sarki yana magana akan annabi Isa alaihi salam, sai ya ce wa ja'alna fi qulubil ladina taba'uhu ra'fatan wa rahma. Allah ya ce mun sanya tausayi da rahama a cikin zuciyar mabiyan annabi Isa, kiristoci kenan. Kenan musulmi na kwarai ba zai kashe kirista haka nan kawai ba. Kirista na kwarai ba zai kashe musulmi haka nan kawai ba. Musulmi na kwarai ba zai lalata dukiyar kirista ba. Kirista na kwarai ba zai lalata dukiyar musulmi ba. Hasali ma addinin musulunci ya halatta mana cin abincin kiristoci, ya halatta mana auren ‘ya'yayensu, a inda Allah maɗaukin sarki ya bayyana wannan a cikin ainihin suratul ma'ida. Kenan kiristoci surukai ne a wajen musulmai, kamar yadda musulmai su ma surukai ne a wajen kiristoci. To ya za a yi tsakanin suriki da suriki a ce an ɗauki makami ana kashe juna, ana yaƙar juna? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwarsa ya nuna girmamawa da tausayawa ga kiristoci, ya ma tura sahabbansa zuwa ƙasar Habasha domin su samu mafaka a ƙarƙashin sarki wanda yake sarkin kirista ne, ya kuma ce shi wannan sarki ba a zaluntar wanda yake ƙarƙashinsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci, aka ce ga kiristoci sun zo daga Najran sun kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a shigo da su. Annabi ya karɓe su, ya girmama su a cikin masallaci. Ba wannan ba, lokacin ibada su yayi, suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina za su ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su dama su yi ibada a wurin. Wannan shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama kiristoci, ya mutunta su. Haka nan kiristoci suna girmama wannan al'umma, suna mutunta ta. Wannan shine alaka a tarihin musulunci tsakanin musulmai da kiristoci. Idan kaga kirista zai kona dukiyar musulmi ya ɗau makami ya auka masa, to ba addinin kiristanci yake aiki da shi a daidai wannan lokaci ba. A'a, har yanzu je ka ƙasashen da daga nan ake koyo addinin kiristoci ka ga alaƙa su da musulmai. Na je ƙasar Rome, inda nan ne headquarter ta kiristoci ta duniya. Har Vatican na shiga, inda nan ne fadar Papa Roma ta duniya. A matsayina na musulmi aka bani dama in shiga in ga da me ake yi a wurin. Yanzu haka idan ka je Europe gaba ɗaya, masallacin da ya fi kowanne girma a Europe shine masallacin Juma'a na musulmai wanda yake a birnin Rome, inda nan ne headquarter kiristoci ta duniya. Kuma gwamnati ce ta bada filin ta kiristoci aka gina wannan masallacin. Ba su tsaya a nan ba, suka yi tasha ta jirgin ƙasa a ɗaya gefen masallacin, a ɗaya gefen masallacin suka yi tasha ta bus, yadda duk inda musulmi yake a Rome ba zai rasa sallar Juma'a a wannan masallacin ba. Idan za a yi taro na musulunci a masallacin, in an aika wa fadar Papa Roma za su turo wakili ya zo ya ga me musulmai suke yi. Idan za a yi taro a fadar Papa Roma, zai aiko wa masallaci ya ce ga taro da muke da shi, ku turo wakili ya zo ya ga me muke tattaunawa a kai. Wannan ita ce alaka da ke tsakanin musulmai da kirista a headquarter kiristoci ta duniya.
a kusa da fadar Papa Roma a Rome akwai wata asibiti, sunan asibitin jirajiran Yesu. Na je har wannan asibitin an kai ni. Idan musulmi ya zo da matarsa musulma za ta haifu a asibitin, sai an tambaye shi ya yadda likita namiji ya duba matarsa ko sai likita mace kawai yake so. In ka ce sai likita mace zai duba matata, ba za a bar likita namiji ya je ɗakin da matarka take ba. Sai an tambaye shi wani abinci da wani abinci ne addinin ka ya yadda mu baiwa matarka. Shi zai lissafa irin abincin da yake so a bata. Kuma bayan ta haihu, in za ta koma gida, asibitin za ta ɗauki kyauta da bata gaza euro 2000 ba a ba matar domin ta je ta sayi kayayyakin da za ta reni ɗanta tare da shi. Wannan ita ce alaƙa idan ka duba tarihin musulunci da ke tsakanin wato kiristoci da musulmi. Kenan a ziga musulmi su yi faɗa da kiristoci ko a ziga kiristoci su yi faɗa da musulmai, wannan sharri ne na Bayahude domin ya ga cewa ya gurguza al'umma ya ainihin lalata ta. Saboda haka ya ku musulmai na arewacin Najeriya da na kudancin Najeriya da kiristoci na arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, kada ku yadda ku bari wannan zanga-zanga da aka kirkiro da ita, waɗanda suka kirkiro tan da kyakkyawar manufa, su da kansu suka gane cewa manufar ta canja. An samu 'yan ta'adda da masu son su ruguza ƙasa sun shiga ciki, suka fito suka bayyana wa duniya cewa fa abin nan ya canja kala, su ma sun janye ba sa ciki. Kar ku yarda a yi amfani da wannan damar a shigo muku da rigima da sunan addini, a haɗa ku faɗa, a sa ku kakkashe junanku saboda buƙatar wasu Yahudawa ko buƙatar wasu 'yan siyasa. Idan muka bari aka yi mana wannan, to babu shakka mun ruguza ƙasanmu da kanmu. Dukkanmu mu je mu karanta alƙur'ani mai girma, bai da tashin hankali ba. Ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Bayin Allah na ƙwarai nagartattu, tafiyar su a bayan ƙasa ma cikin natsuwa suke yi. Sannan idan jahilai suka ainihin tsokane su da mummunan magana, ansar da suke bayarwa shine su ce salama, mu zaman lafiya muke so da kwanciyar hankali. Irin wannan ayar abin da zai baku mamaki, akwai irin ta a cikin Bible, inda Bible ya ce blessed are the peacemakers, they shall be called children of God. Wato masu neman zaman lafiya, to Ubangiji ya musu albarka da rahama, kuma waɗannan su ne ake cewa bayin Allah na gaskiya. Wannan aya da ke cikin Ƙur'ani sai ga irin ta a cikin Bible saboda nuna muhimmancin zaman lafiya. Annabi Ibrahim, annabi ne da musulmai sun yarda da shi, kiristoci sun yarda da shi, shi ma sai da yawa al'ummarsa addu'a ta neman zaman lafiya, a inda yake cewa rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarat. Ya Allah, ka sa wannan gari na Makka ya zama gari mai zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, ka azurta kuma garin da abinci. Wannan ya nuna muhimman abu da al'umma ke bukata guda biyu, wato duk ƙasar da bata da su to ƙasar ta rushe, shine abinci da zaman lafiya. Allah ya bamu zaman lafiya a Najeriya, Allah ya bamu abinci a Najeriya. Kada mu yadda amfani da mu da sunan addini ko sunan kabilanci, ai ta kashe-kashe, ana yaƙe-yaƙe, ana ƙone-ƙone, ana tada tarzoma. Idan aka yi wannan, babu shakka sai an yi nadama daga baya, watakila kuma lokacin da nadamar an riga an makara. Allah ka zauna da Najeriya lafiya, ka zauna da ƙasarmu lafiya, ka zauna da jihohinmu lafiya. Shugabanni Allah ya ba su ikon yin adalci yadda za su ba kowa haƙƙinsa, a ba musulmi haƙƙinsa, a ba kirista haƙƙinsa, a jagoranci ƙasar bisa adalci da ainihin zaman lafiya da ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.